waka magani. Tabbas Zashiri mawaƙin Tabbas zai taka rawar gani sosai wacce za ta bi ta shekarar 2021. Don waye da wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din ta mai albarka mai suna Duniya Editing TV. Ina roƙon ka alfarma kafin mu shiga cikin shirin gadan kuma na tabbata da cewa ka saurari wannan fitaccen waka ta wannan fitaccen mawaƙi. Wannan dai ina fafata waƙoƙi sosai a cikin faɗin Najeriya mai suna Musu Breka. Na tabbata da cewa ka saurari waka shi kuma waka ce wacce tabbata ta yi tashi sosai a shekarar 2021. Kuma masoya da dama sun bibiyi wannan waka. Kai yanzu ma wannan waka masoyan suna bibiyar ta kuma suna sauraron ta. Don waye dan kana ɗaya daga cikin fanni ko kuma kana ɗaya daga cikin wa'anda suke bibiyar da shi zamu iya ce muku dai fan din nashi. To zan so ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar kararrawa da kuma alamar laka cikin wannan channel din ta mai albarka mai suna Duniya Editing. Domin kana bibiye da mu ne zaka ke samun ingantaccen ayyukan shi iri daban-daban a cikin wannan channel din ta mai albarka. Na tabbatar da cewa wannan mawaki tabbas ina taka rawar gani sosai wacce ta cancanci a yaba masa a jinjina masa. Mun tabbatar da cewa a wannan shekara ta 2022 da tabbas mawakin zai kokari. Kusan zamu iya ce muku abin da muka yi la'akari zai za ku ga a farkon shekara. Tabbas ya fitar da wani ƙayataccen bidiyo mai suna Dan Dako. Waka ce ta wacce zamu iya ce muku aka yi ta a shekarar 2021 amma kuma shi a shekarar nan ta 2022 a fitar da ita kuma na tabbata da cewa waƙar tabbas mutane da dama sun bibiye ta kuma tabbas sun ji daɗin ta sosai. Kai dai don waye da wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ta mai albarka. Tabbas zan so ka danna mun alamar subscribe da kuma alamar ƙararra da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar da cewa kana bibiyar mu din kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai a kowane lokaci domin wannan mawaƙi mun san ina taka rawar gani sosai wacce ta cancanci a jinjina masa kuma a yaba masa. Wannan mawaƙi tabbas ina taka rawar gani sosai. Da idan waye da wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ko kuma ka daɗe da bibiyan idan ka daɗe da bibiyan mu tabbas zan so ka danna mana alamar nan wacce aka fi sani wata kan da alamar lakin ita ce za ta tabbatar mana cewa wannan bidiyo ya burge ka kenan. Haka zalika idan kuma wannan shine farkon ziyartar ka za ka danna mana alamar ta subscribe da kuma alamar kararrawa da kuma alamar like domin hakan ne zai ƙara tabbatar mana cewa kana bibiye da mu din kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai a cikin channel din. Muna ƙara muku godiya sosai wajen sharing da commenting da kuke mana a cikin channel din. Tabbas muna godiya sosai. Kai dai dan waye da wannan shine farkon ziyartar ka to kai mana sharing din bidiyon zuwa dukkan wani gurbi wanda kake da shi wato kan na WhatsApp da na Facebook domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da mu din kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai a cikin wannan channel din. Domin wannan mawaƙi tabbas idan muka duba da waƙoƙin da ya saka a shekarar 2021 za ku ga waƙoƙi ne wannan tabbas irin sai da kai da shauransu da fati. Idan muka duba duk a lokaci da ya fitar da waƙoƙin kuma masoya da dama sun bibiyi waƙoƙin nashi. Ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing domin samun ingantaccen ayyukan mu iri daban-daban a cikin wannan YouTube channel ɗin ta mai albarka. Mun gode sosai da ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da kuke a kowane lokaci.